shi ya fidda maganin aljanu. Ku ba ku da aljanu ne. Luqman Hakim kenan, duk yawanci maganinnuka na rayuwar ɗan adam shi ya karanta irin ka fitar da su. Shi Luqman Hakim. Ka gane ko? Ai ku a ba ku da su. Ba ku da aljanu ai ku. An gane? Sai dai saboda dai al'umma dai ta al'umma annabi Muhammad ko ba haka ba, yace idan kana da aljani ka gane ka sami itatuwa guda tara kowane ice guda tara ka ciccira, icen ka sassaki tara, kowane ice ne, kowane iri ne, ice ka sassaki guda tara, ice in ka sai ka samu ganye guda tara kuma, ice guda tara, ganye guda tara kowane iri, 18 kenan, sai ka samu ɗaɗɗoya, sai ka samu kimba. Ka san kimba? Ina abin nan da ake daka yaji yan baka doguwa ta masu kanin fari gashi kuma. A'a, kimba fa wata yar doguwa baka. To ita dai a takaice, ai an san kimban masu mata sun santa. A samu ɗaɗɗoya, a samu kimba, a samu damagi. Ka gane? A samu bunsurin fage. Ai sun san shi ai. Sai a haɗa wa'annan ba hudu ba, sai a haɗa da wancan itacen guda 18, sai a dake su, a dake su. La ilaha illallah. Na ma sake shi ne. To duk mai ƙaunar annabi Muhammad shi na bewa, mai san annabi, mai ganin girman annabi da martaba annabi da darajar annabi, to shi na bewa. Ni kullum ina cewa kakkaban komai kai wa annabi salati kawai. A gane ko? Wannan in ka tashi sai ka rubuta ayatul kursiyu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, qul huwallahu ɗaya, li ilafi ɗaya, laqad ja'akum ɗaya. An gane? Sannan amanar rasulu, dama su 7 ne, wa'annan 7 da su ake aiki, sai ka rubuta su, sai ka wanke su. Idan mace tana da aljanin dare, ko tana da aljani ya dame ta, ko namiji ina da aljani, ko yana da aljanar dare ta dame shi, ko dai iska kowace iri ce, ko mayu miyagu kenan, ko mai kambun baka ne, ko ma meye, wannan in ka wanke su da asuba kan mutum ya ci abinci, sai a bashi a ce sha. Yana sha, ko ajiya aka yi mu a cikin ajiya ta lalace. Idan sanmu ne ya lalace, in tsafi ne ya lalace, in sihiri ne ma ya lalace. Ka gane? In wani jefa-jefa ne ya lalace, in ka riƙe abu ya lalace ne daga ranar ka daina wani. Ka gane ko? Wannan itatuwan sai a danka a bai mutum a ce rinka turarawa. Na rantsi da Allah ko aljani ne yake akan mutum.